kankaro ya kashe miki inji ba. Oh my god, umma. To billahi allazi la ilaha illa huwa kowa ubansa sai na ci mutunci. Wannan wani shashin tini haka. Akan me zaka mare ta? Ka san dai wannan cikin jikina ba zan haife shi ba, zubarwa zan yi ko? Babu irin yadda ba a yi akan ka. Kar ka aure yarinyar da baka ci sai ka aure. Haka kai? Karki manta implant din da kika sa a jikinki amma hakan bai fasa samun ciki a jikinki ba. Ya tafi ya kai ma uwarta ta mana ta dandana. Ka fa san halinta, ita ma ba ta da kunya. Ƴaƴan da ta haifa kalli yadda ta tafi ta basu yanda ka san tumaki suke yawo. Dama ina ga maka menene amfanin auren talaka fakiri irin wannan. San zuciya, bacin zuciya, kowa ya ji ba zai ki gani ba. Na wulakanta ubansa kan yarda. Ka gani gwaji nake a jiki na alkhairi ne zai faru. Ke san goma. You are very stupid. Kai Ahmad. JLP Film Production ke gabatar muku da Izinati 2020. Mai zuciya ake faɗa wa biki ba mai dukiya ba. Abinda babba ya hango yaro ko ya hau tsandaurin dutsen dala ba zai hango ba. Ya bijirewa maganar magabatansa kuma ya ɗauko ruwan dafa kansu kaka ko mai tarin dukiya. Ashe dai mutunci ya fi shi. Kai baka da mutunci ashe? Tabijan billahi allazi la ilaha illa huwa ranka zai baci. Wallahi tallahi to ba dai a nan gidan ba. Ya kamata ku cire ta daga lissafin matata. Good. Good. Komai lalacewar naka ne. Izinati ya samu ingantacciyar kulawa da tsaftataccen aiki. Labari da tsarawa Rabi'atul Fa'i Hanga. Daukar nauyi Abubakar Sadiq Yarima Jami'ar Kogi. Kuma ki sani fa shi aure fa ibada. Dai mu shiru. Idiot. Dakata malam. Manajan shiri Salisu Yara Dorai, shiryawa Zaraddini S. Muhammad Jalabi, mataimakin mai bada umarni Ahmad Aliyu Take. Izinati 2020. Ya was surprised man daga iyayensa wai su suka zo neman yata talakawa fakira irin wannan. Lokacin da ka je ka auro ƴan iskar matarka da take maka rashin mutunci, wace maka magana? Umarni Nura Mustapha waye haziƙin darakta Nura Mustapha Izinati 2020.